zuciya da barkona, kai yi min niso irin na so muradina, tun da kai ne ta cancan abun a so minna. Ya madubin Allah ka dube ni duban da kai wa al'umma. Kai kadai ne tak abun a so mai ba da fita, san kayi ne ranar biyar sa kwai kyauta, wanda ya yi ma a dole aikinsa zai fita. Shi ya samu ka dage dan bari muke maka abban fadin ma. Sana barka ba soyayya nake maka ne, ina da alƙawarin soyayyar ta ne maka gaji mu. Dare sansari ba ce gare mu ya ibadalla, shi fa an kare mai tunda talle ce habiballa. In ka so ka huta in ka bi shi ka bulla, yasin ɗaye ina fata na kirarin da talle yake yi mai. Na gaji da himma a gidanka suka bulla, kai ka zo karshe farkon ka ne a nurulla. Ashe ya sa Jibrilu da ya gamo da kan zilla, ya ce na gane ka a haske a shekarun da ba hawa wani mai girma. Nan da so zan huta a wani ka silent ne, ɗan garin Gombe mai lakabin kasida ne. Ko da ruhina a bar ni wanga aiki ne, ko babu ruhina a bar ni dai da aikin nan da nake yi ma. Ya Rasulallahi a ƙara jan zamanina, sannan a tada ni a cikin mazaje na yau suna. Kana bar ni da kaina kariyar ka kai gona, har da ummina da na ga tana san duka abin da nake yi